Wani abu cikin ma'anonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya rike mu da sani a can sai ka'idan falantu shabatan nurta dunya wa bala ma ko hadi wa tana li ibrahim yana wuta ba mun ba ne abinda mu sani shi ne zan kuma sai rakewa ko zai gyarawa majzubai tafiya zai hankaltar da mahaukata zai kara saurin tafiyar matafiya zai kara watan riskantar da salikai ya kara tabbatar da su a na zabi dukkan kabilun shehu radiyallahu anhu a yin zabi ne amma dai hannu ya fada a yau a cikin kasidar nan ta harful ba'i harful ya'i a cikin diwanin Auta Kulura kasidar shehu radiyallahu anhu abin da yasa muke son karanta kasidun shehu cikin dalilai bayan dalilin da muka ambata muna zaune ne a hadarin khalifofin shehu radiyallahu anhu irin su Maulana Sheikh Uthman Mushawar to Allah ya kara muku yarda wanda in muka faɗi nan ce ai a gaba na aka faɗi kasidan ai ga yadda shehu ya faɗa lokacin da ya faɗa to kaga dama daga cikin nau'o'in riwaya in ka ci malamin hadisi ya ce haddathana to mafi karfin hadisi shine shi almajiri yana karantawa malamin yana saurarawa ta shi mai riwayan ba shi ne yake faɗi ba shi almajirin ne yake karantawa malamin yana saurara in ya gama sai ya ce ne haka ne wai to muna karantawa a hadarin su da dukkan su sun fito ne mana haka su sannan kuma wanda da dawa muna karantawa a hadarin malik da mai cikin da cikin ya san makka ba dai dai da ba san makka ahlul makka ala shuhaiba muna tare da ayyan shehu radiyallahu anhu sallallahu alaihi wa sallam shaykha ummu hani wanda ta wuce dukkan ayyan shehu radiyallahu anhu a wannan wajen da jikokin shehu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fuskanta ni wani abu da cikin ma'anonin su domin a jikokin ne wanda da gaskiya suka cika ma'anan nan da ake cewa al-ilmu min hadha ma qad kana hadithuhu min ma'ali abuhu haqqa nasaba Maulana Sheikh Ibrahim Sheikh Nasir wanda mun ji wani sai ta wani ya cika da hukumu ya cika da wawa wanda da ma shi ne shehu Ibrahim mai kara mun yarda to muna karanta diwanin shehu radiyallahu anhu sana zone shi ma san karo mai tantan diwani to me yake ka san diwani idan kuka rayu a diyar da diwani ta samu mutasassa ba to lalle sai ka diwani da kawai ne zama ai gobe diwani ne cikin su da kuma to su da su don su diwani ne cikin su ko kokan su da barwan su babu shakka in muka karanta wannan yana tana mai kisa Abu Hanifa da Umar ko a cikin lokacin da yazo aikin hajji yana babban fitin da ba irin sa amma ne alƙiman da ya ci yaran su sabo shi shine alƙiman gare ne
يا شيخ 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 ي
وصوره الملوك السيد والجسر والنوى تذكر من فيه النبوة شيخ رضي الله عنه تجوا آلا وأنصار جئنا فآلا يمن من الله صلى الله عليه وسلم إلى أنصار تتنبهين سبب أنصار من الله صلى الله عليه وسلم أبابا لو كمن يكسبها إلى أنصار تتنبهين إلى أنصار تتنبهين إلى أنصار تتنبهين إلى أنصار تتنبهين صلى الله عليه وسلم ولا سيما الشيخين ثم خليفة المكان غاب أمر وسوى والمبجدين شيخ رضي الله عنه ما
wasu malamai suka kalla hadisin mutumin nan wanda ya ce Allah sallallahu alaihi wasallam wace cinta ya wajen balaga kawai ya ce sallallahu alaihi wasallam ya yi mata tunta ba a san mata ba a san mata sallallahu alaihi wasallam ya fara mana mutumin mai dole kan gaba ya ce ya wa amar ku kun ka sau ku ne da haran nar ya ce da alamar ku kun sheshe da ya ce suka ce ma'anar wannan magana ko da mutum ya kuma ya zaba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba nan ce da nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan da aka ce ko an ce shi da wannan hadisi ya yi ta saboda ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alamar kun ko shi kada an ce shi amma da ta ka ce kan mai da fara kalma ba ce wallahi wallahi ba ce kusa da abinda yanzu a wannan zamanin wani cincirin zibidi ya kafa da jannatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam amma huni ma an san cewa ba a kuma ce da ni da kai aka gaya ba da sai mu ci amma na sunna to amma an kai da jannatin ya sayyidina Khalid ibn Walid mutum ne yazo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi roko yace wannan kaso ne da baka rufe Allah da ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba wai shi kanka ba in wa ta ta hajjin zabansa ila masha Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un salatu zuwa karshe yankun na din islami kaman yadda muka sani sura karshe wannan magana mari ya dadi kuma irin nan wannan yawa yana cewa ko da kada mutunci yayi to Allah subhanahu wa ta'ala sun bai bace waye da akan sunansa da su yi magana mai kyau ga jama'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya su ta fara ba mai ba da mutunta ko ya su ta fara Allah bai ba da mutunta ba tana ranan kwatarta makata irin su yi ko khaba in ko khaba jama'a al-fatah yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace saboda ya muɗu magana mare kyau in mun san kisansa da abin da ya faru da rami da bi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe kuma ya hantar da bi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yarda da tuban shi a wannan ranan kuma ko me yayi ko cikin kaba ya fi a ciro shi a kashe shi mun san kisan irin zibara da manzo manzon su dai wanda duka wani wanda ya girman laifi ga Allah subhanahu wataala a wannan ranan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idharu fa'antum tulaqa banda wanda ya batanci ga jannatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sura ka batancin magana a jannatin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da buɗe baki da fadin abin da aka so alama ce daga cikin alamomin munafukai Allah ubangiji ya kare mu kuma aldaine daga cikin watan alamomin ridda wanda yake kuma mun sani malaman mu sun gabatar menene hukuncin wanda ya ridda Allah ya kare mu Shaykh radiyallahu anhu yace kadhalika min hubbi tayyibatin wa ummi al-qura al-batha ala kulli manzil yace daga cikin soyayya na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanin son garin Madina Shaykh radiyallahu anhu ba garin Madina ba hajjin girman da take kai shi garin Madina shi kuma san sai yi wa qallahu sunan batalan min biladin take girman da take kai shi garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko an fa yake yana mata addu'a Allah ya kare ko tuwa a kuma mai da ya tallaka garin Madina kamar yadda kuka sani da abin da ya tallaka ba don komai ba sai dan Allah ko
Allah, Allah.
وأسمائه أسماء خير محمد شيخ رضي الله عنه يجي هذا هو مدى قصير يا نانشي يساك إنا سن يوانسا إنا سن يوانسا إن أنا يوانسا إنا جنجا إبان إن أي سي يوانسا الله صلى الله عليه وآله وسلم فإن كبارا قولكم في الليل شهور وأوراد وأسمائه حقيقي سنسلايا من ذات الله صلى الله عليه وآله وسلم ينا فجيشك آية ينسى ولو فلوه ألفا وزادوا فإنما أساميهم أسماء خير سبعين يا ذات الكلب سارة أكلتبو إن كجأي بها الواء إليش رضي الله عنه كجي الله يرأي محمد ولو فلوه ألفا وزادوا هو أسماءه أعلام أشخاص الجدي رضي الله عنه وأرضاه وقبل أهل الله أنصار دينه وقبل من عاداه في كل منهج شو رضي الله عنه يجي لكتك الدليل سنان من زكى الله صلى الله عليه وسلم لكتك الألام سنان من زكى الله صلى الله عليه وسلم سنان من تنى الله هو هو من تنى الله سوف نتكلم عن الله سبحانه وتعالى
ألا يا رسول الله
يا أفضل الورى تسلم شؤوني لم أجد أنك وعدي شو رضي الله عنك يا رسول الله يا من زكى الله يا من في جنة الجنة تسلم شؤوني يا رمضان لو أجد أنك معدي فنساني وجوي ويا وابنك أنت نجمي عليني وما قام عن الدهر برا ولا بحر قرعي رسول الله جال وما قام عن الدهر برا ولا بحر لم أجد عنك معدي فإني جار شاوي والباب خادم وإنك ظهر جودي يا غوث المؤمنين شو رضي الله عنه يجيتوني إن الليل قالنا ميني من جدين تاني هو
Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu gurgudan kokomasin da yayin fi mu samu daga ma'anonin maganar shirku radiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin wanda muke jin maganar sa, muke bin maganar sa. Allah ya samu cikin wannan aljibin jaddin da ya ce malaku fi ala zahirati wa innani ala tuqra wal mustafa al jibala arum bi dabari li nasrati dinihi wa khufri min jinil jadid ta'ala. Ayati mana gajiya wa kuma dama da shi ya ce to bala ba ku hajiru arhanan bi idraki maqsadi. So abin da zaka iya diska idan daga cikin shi Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana shi a fakar da zaka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.